Bismillahirrahmanirrahim. Gida hudu kashi na 7. Mukstawa ta yi ta ɗau wayarta bayan gama yanke shawarar kawai ta kira lambar ta ɗauka ɗin. Salamar wata mata ce ya katse mata son kiranta amsa salamar waye ba nan ne aka faɗa. Dam gafanta ya faɗi jin muryar anti Talatu babbar yayar su Habib shigowa ta yi da akwatinta ta ɗan ɗaga murya yauwa ɗan Tala shigo min da ragowar kayan saurayi ne ya shigo da su ya aje ya ja gefe ya zauna. Mamaki sa Zainab kasa magana sai murmushi. Ya kika wani tsaya tsiro da ke? Ko Zainab baki ji daɗin ganin mu bane? Kunna mun fanka ki kawo mana ruwan sanyi mun kwaso rana. A sanyaye ta tashi tana a wallahi anti daɗin ganin ku ne yasa ni kasa magana dan ban tsammace ku da sassafe haka ba. Ta kunna fankar tana jin mutuwar jiki dan ba za ta manta irin abin da ya faru a gidan anti Talatu ba a wani zuwanta da ta yi a baya. A kofar gidan Ziya ya tsaya akan babur ɗinsa ya zaro waya ya kira ta yana mai sanar mata gashi a kofar gidanta. Mintuna kaɗan bayan maganar su sai ga ta nan ta fito sanye da riga da siket na bakin yad mai digo-digon fari sai dan yalolon gyale da ta yafa a kanta. Dariya ta yi irin na 'yan duniyancin nan da wani irin mayataccen kallo ta bi Fuad da shi. Murmushi ya sakar mata ya ce Hajiya Fauziya kallon nan fa na miye. Ta ce da gurɓatacciyar Hausar ta my guy ka tafi da ni ne oya mu je ga abinci can tun ɗazu nake ta jiran ka. Sauka ya bi ta a baya suka shiga cikin gidan a falo ya zube yana haƙi yana cewa Hajiya Zubi yau gidan ba kowa ne duk sun tafi hostel. Ok ya ce mata nan ta shiga kwaso mai delicious ta aje mai a ɗan teburin gabansa. Ya ce Ziya akwai lafiyar iya sarrafa cima. Kin san na manta kwandon ki sai gashi babata na cewar ai wata ta kawo min abinci. Murmushi ta ce wallahi ina zo ne na ce kai yau bari dai na yi maka girki na musamman. Murmushi kawai yayi ya shiga latsa wayarsa wani irin kallo take bin shi da ita dai a rayuwarta tana bala'in son Fuad. Ba ta gajiya da kallonsa musamman lips ɗinsa da yake mata mugun kyau ji take ina ma a ce ɗaura musu aure. Can ta ja numfashi ta ce yanzu Fuad ba za ka yarda su daji na su zo garin nan ba akan batun auren mu. Kullum maganar fa aure nake maka amma kai kika faɗa min abin da kake so. Ni ko bani da wanda ya kwanta min a rai sai kai. Sau nawa aka yi lankur friendship aka koma aka yi aure kuma. Na kai ya kalle ta tana bashi tausayi shi ya san Fauzi yana matukar son sa kamar za ta mutu duk kuwa da cewar ta girme sa to amma shi bayan mutuncin da yake baya jin yana son ta ko kaɗan a cikin ransa. Shi kuma ba kabila ɗaya ba. Ba tare da ya ce mata ƙalaba ya shafa sajensa. Oh Allah ya sa ka yarda Fuad. I love you so much ina ƙaunarka dukkanin zuciyata. Wani murmushi yayi ya ce Allah ko Ziya ta ce ka riga fa ka sani Fuad ina son ka da yawa ya amsa da thank you. Numfashi ta tare da miƙewa ina zuwa na dawo mu yi gamsasshiyar magana ya daga mata kai ba tare da ya kalle ta ba. Fauziya ma'aikaciyar ce yar kimanin shekara 35 asalinta yar garin Kogi ce bayarbiya ce musulma iyayenta suna da hali ba laifi ita ce ta uku a gidansu bata taba aure ba da a garin su a can Kogi take aikin bank to sai bankin ta sake samun sabbin reshe a nan garin Kaduna hakan yasa aka turo ta nan na dan wani lokaci tana zaune a nan gidan ta kama gidan haya ita kadai ce a gidan to daga baya sai wasu daga cikin uwanta da suke university nan a nan ABU Zaria suka tare a gidanta namiji daya mata biyu. Fauziya kyakkyawa ce sosai black beauty ce sun haɗu da Fuad ne a banki da take aiki ya je bude account ta sashin sa da ke su masu alhakin bude account din ne tunda daga Fuad ta rikice ta kamu da mahaukacin soyayyarsa bai tafi ba sai da ta san yadda aka yi ta samu lambarsa tun daga nan suke waya akai-akai suka saba sosai farko ta yi mai tayin soyayya ya ce a'a daga baya ta ce su zama abokai a sannan ya yarda duk wani sirrinta ya sani yakan bata shawara kala-kala shi ma yakan gaya mata nasa ta bashi shawara yau shekarar su 2 a tare to dole ta koyi shigar Hausawa saboda Fuad ta iya girki sosai dan ta taba yin catering school sosai take kashe mu Fuad kuɗi ta yi mai girki kala-kala a dan kwanakin nan ne ta tsiri dawo mai da maganar tana son aurensa shi kuma yana waskewa mu je zuwa ya ga da kai tare da lumshe manyan idanunsa da ke ƙara ruɗa Ziya ya ce na sani Ziya gyara zama ta yi sosai ta ce ya maganar mu shin ka yarda ne aje wayar sa yayi ya ƙura mata ido ya sauke idansa kin san wani abu ne Ziya
ke din kin kai ta ko ina, kina da qualities din da dole namiji ya so ki. Da a ce ina da abun aure kuma ina da muradin yin aure yanzu, da babu abin da zai saka na kasa auren ki, amma kina gani dai ba wani abin yi nake da shi ba, sai yar buga-buga da nake yi. Ni a karan kaina ma na fi son sai na tara na zauna da kafafuna sannan zan yi aure. If ta ji zuciyarta na bugawa da wani irin rawani irin nata wanda soyayya ta yi wa mugun kamu. Ta sunkuyar da kai sannan ta ɗago ta kalle shi. Wannan a wajena ba matsala bace Fuad, ni zan ɗau nauyin komai, wannan gidan ya ishe mu yi rayuwa har ka samu aiki. Ki bar maganar nan Ziya please. Kamar za ta yi magana sai ta shiru ta ƙura mai ido, idonta na neman kawo ƙwalla. Suna ɗaya ta ce okay Fuad, ba matsala, komai tsawon lokaci ina nan ina jiranka sanda zaka amince. Murmushi suka shiga yi ma juna, suka fara hirarsu. Ya dade a gidan, daga bisani Shafi'u ya yi mai waya yana jiransa dan sun yi da shi za su koma wajen malam. Fuad ya miƙe yana mata sallama ya tafi. Sun haɗu da Shafi'u, a nan Shafi'u yake mai maganar cewa Malam Halilu ya ce ya je zai bashi wata laya da inda tana jikinsa tabbas zai zama mai sa'a akan mutane, musamman manyan mutane da yake hudda da su da yaran manya, dan za su ringa sakar mai gada. Fuad da ke tuka babur din yayi shiru yana sauraron Shafi'u da ke bayansa. Yayi nisa tare da cewa, wai me yasa Shafi'u kai amanna da irin wannan abubuwan ne da Malam Halilu ke baka? Shafi'u ne na ce maka ina so in ka karbo min ne? No, na san baka ce ba. Ni wani na kai wajen Malam Halilu, to a gaba na aka bashi shi da layar da bayani, shi yasa nace ko za a taimaka maka kai ma da kake nema. Da ni da wannan damar ka din wallahi babu yanda za a yi ma na tsaya jiran wani. Yanzu jibi yanda kake wahala akan Honorable Mai Nasara, kai ne in zai fita kasar waje ka kai shi airport ko ka kauka mai wankin kayansa wajen masu wanka, ko ya aike ka kai wani sakon waje, ka kai sako waje mai nisa. Ba ma shi kaɗai ba, duk yawancin 'yan siyasar da kake hulɗa da su ai kana wahala da su amma sun ki tallafa maka. Bana jin manyan kuɗi na haɗa ka da su, sai irin su 20,000 10,000. Neman aiki fa ka duba ka gani, kowanne sai da kai kokarin neman maka titin bayan sun san kafi karfin nan. Ina laifin ma manyan aiki a Abuja? Jibi labarin da kake gaya min na Mado, har tafinta kake mai tunda bai iya turanci ba, amma ƙarshen abin da yake haɗa ka da shi 10,000 ce, shi ma wajen nema maka aiki sai da ya haɗa ka da ticin. Murmushi Fuad yayi. Duk wannan shine dalilin da yasa za ka karɓo mun kenan? Eh mana, dalili na kenan. Ni tambayar da zan maka, wai idan sun nemo maka aikin yaya kake yi da offer din? Sayar da offer din nake yi. Shafi'u yayi dariya ya ce wallahi kafi ni son kuɗi Fuad, gashi nan baka son teaching, kullum ita ake samu maka. Fuad ta ce wallahi bana son, matsalar ne ni ba bangaren da na karanta ba kenan. To ka san kuma a wajen 'yan siyasa karshen aikin da za su nemo maka kenan, in dai kai ba wani nasu bane ba. Ban sani ba ko don an raina koyarwar ne ko kuma tafi saukin samu. A yanzu ai teaching sai wane da wane, kai ma samun wuri ne. Dariya Fuad yayi sannan ya ce, ni ai ban da wani experience akan teaching, me ka ji dalili? Ba na son karanta, don ba shi na karanta ba, don akwai kwanaki ma sai da kaka ya ce min wai kai na baka da takardunka wa abokina, ɗansa babba ne a ma'aikatar ilimi, zai samu maka aikin koyarwa. Bai san cewa ni hanyar nan ina da su da yawa ba, sai kawai nace masa ai ni big boy ne, na fi karfin teaching. Shefu ya kekece da dariya. Fuad kai dan iska ne wallahi. To ni dai idan 'yan siyasar nakan sun ƙara baka ofa, akwai wata ƙanwata ta rage da gama NCE aikin yaƙi samuwa, dan Allah ka bata. Fuad ya ce karka damu, ka wuce nan a wajena. Shafi'u ya ce shi yasa bana kyashin na samo maka abun ci gaba. Fuad ya murmusa dan ya gaji da surutun Shafi'u, san baya gajiya da labarin, dan duk wani labari a bakinsa ake ji. Sun je wajen Malami Halilu ya bashi layar kan wani wai ya ringa sakawa a aljihunsa. Fuad ya amsa tare da ce mai ya batun haɗuwan shi da yarinyar, dan ya ji shiru. Malam ya ce ba na ce maka ka rage gaggawa a rayuwa ba, tabbas gaggawa fa aikin shedan ne. Fuad ya ce ya ɗau nasihar. Daga nan suka tafi wajen wasu abokan Shafi'u. Fuad ya buɗe musu wani website mai wahala, don Allah ya bashi kwakwalwar ta nan. Bai fito ba sai da ya samu 15,000, ya yaga wa Shafi'u 3,000 suka tafi, ya sauke Shafi'u a hanya, shi kuma ya ƙara zarcewa wajen wani abokinsa da suke shirye-shiryen bikinsa. Tunda su Dalila suka shiga gidan, suka mai da hankalinsu kan ɗaura abincin sayarwa. Dalila na yanka salat da kabeji, sai Farida da ke gyaran kayan miya, sai Nabila da ke wanke shinkafa, ita kuma Umma na ƙoƙarin haɗa murhu. Shiru kake ji a gidan, sai duk kowa na aikin gabansa,
kamar ba gidan ne aka haɗu ana ta masifa ɗazu ba, kamar gidan dambe ba. Mama Ramatu ce ta fito tana waya, to madalla yanzu kuwa zan fara aiki. To dama ai yanzu bana komai, sai an jima ne zan fara. To kamar karfe nawa? Aka gaya mata, tace to shikenan. Ta kashe wayar ta makale a zaninta. Mariya fito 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 fito, ki ɗebo ragowar fulawan nan, aiki ya samu. Mariya tana fitowa ta haɗa fuska dan ta tsani aikin. Kin ga daga gidan Alhaji Hashimu ne, yanzu nan muka yi wa matar gidan, ta ce na yi mata fanke na kwano 3 irin wanda ya ji kayan haɗin nan, wanda irin wanda na mata kwanaki na sayar mata. Ashe ta ji daɗin sa. To za a kai gidan sunan yarta ne, ta haihu. Mariya ta ce, ai mama wallahi girkin ki akwai daɗi, duk wanda ya ci abincin ki sai yayi santi. To dama Mariya, inda na taso a inda ake sai da abinci kala kala, ai dole hannuna ya bambanta. Mariya ta ce, Allah mama kar ki ga yanda ake yabon abincin ki. Baki ganin ne, shi yasa in kika yi girkin daren nan yana saurin karewa, musamman ma tuwon nan. Mama ta washe baki, ai ni kam sai godiyar Allah. Mariya ta kalli su Jalila da sam ba wacce ta kula ta da abin da suke yi. Ta ƙara cewa na su kuwa sai ya dade ake sayewa saboda tsabar rashin daɗin sa. Wata rana Jalil ta buga ma Mardiya ta ce, ƙaryar banza, harara a duhu, kar ki manta a kullum umma kafin a kira la'asar ta sayar, kuma a kowannen lokacin tai sai ya ƙare. Nabila ta ce, Dalila me na tanka mata? Ke fa kin san halin Mardiya, neman faɗa ne da ita kuma bai ƙare mata. Da kin mata shiru kawai. Dariya Mardiya ta yi, sannan ta ce, ashe an tsargu, ni daman haka nake so ai. Tatar baki suka hauye dukkaninsu, ganin abin na neman ya kai su ga dambatuwa, yasa Umma ta ce, to Jalila su aje aikin su bar mata, ita za ta ƙarasa, tunda su Hindatu sun kusa dawowa, su za su tafi kasuwar. Haka ko aka yi, suka wanka suka tafi kasuwar cike da zumuɗi fara sayayyar kayan auren bikin Nabila. Dan Tala bayan ya gama shan ruwan sanyi ya kalli Anti Talatu ya ce mata zai dan shiga gari zuwa dare zai dawo. Anti Talatu ta ce, to sai ka dawo Dan Tala, dan autan Anti Talatu ne, akalla zai kai shekara 22. Anti Talatu ta kalli Zainab ta ce, ah lalle Zainab, wato har yanzu gayon kike yi kenan ko? Kin ajiye ma dan uwan mu magaji. To me kike nema ne Zainab? A'a anti, ni na riga na san cewa haihuwa ta Allah ce. Wallahi ni ma ina so na ga na haihu, ba gayon bane, komai lokaci ne, kuma lokaci ne bai yi ba. Saba baki tai, haka zaki ce ai. To mun gaji wallahi, dan uwan mu aure zai ƙara. Wannan karan ko mun koke. Ban ga wata tsiyar da kike tsinanawa ba. Kullum sai mulka uwar kiba kike, jiki mulmul. Dan uwan mu a jika duk in kin bikin ƙanene shi. Kin hana yi wa 'yan uwansa, da ma kin aihu ne da sauki. To mun gaji da gafara sa, mallam bamu ga kaho ba. Zainab idonta ya ciko da hawaye, ta miƙe tsaye, muryarta na ɗan rawa. Anti bari na kawo miki abinci ki ci, ki yi wanka ki sallah ki huta. Wato ga mahaukaciya, ina magana kin yi kamar baki ji ba. Sai mun batun abinci kike, sai ka ce wata mayunwaciya. Ki yi haƙuri, Zainab ta faɗa, ta shige, ta kama kinkimar jakarta tana kai mata ɗakin baki. Ta tsaya ɗakin ta shiga tunani wani ƙarar zama za ta yi da anti a wannan karan. Ta san dai daga gani ba zuwan sauƙi ba ne. Ba ta san da wacce ta zo ba. Ba ta manta zuwan da ta taɓa yi, sai da ta kusa sanya mata ciwo a ranta saboda takurar da ta yi mata, haɗe da tijara kala-kala. Don komai na gidan sai da ta hana, ta yi ƙane-ƙane ta ƙanene shi. Ta ringa haɗa faɗa da Habib. Sai ta bari ya kusa dawowa, sai ta wani kime a falo, ta yi kamar irin mai jin yunwar nan. Da ya shigo zai fara, anti ya gidan, kin ci abinci kuwa, ya ishe ki? Sai ta yi murmushi ta ce, Habib kenan, mutum da ba gidansa ba, ai ba zai samu yanda yake so 100% ba. Sai godiya, a ƙoshe nake. Shi kuma Habib jin hakan sai ya shiga shakku, ya ji kamar ta ƙare ne, amma ga abinci ba wani isar ta yake yi ba. To daga nan ne kulle yomin in zai dawo sai ya zo mata da abubuwan cima. Haka wajen haɗin da yake bawa Zainab. Komai akwai a gidan yana ajiye mata, hatta magi, sai in zai fita kullum ya bata 1000. To wata rana Zainab na wanka zai fita, sai ya bawa anti ta ajiye mata. Bata bata ba sai washegari da zai fita. Ni ko me yarinyar nan ke yi da 1000 da kake bata? Na duba fridge na ga akwai komai na amfani. Sai ya ce mata yana bata ne kawai saboda idan za ta siya wani abu. To yayi, ni dai shawara ta ka daina bata kawai, saboda sabawar bawa mace kuɗi matsala ne. Tun daga ranar ya daina bawa Zainab kuwa. Ita kuma bata tambayi ba'asi ba.
A hankali komai kuma sai ya koma sai ta wajen anti Talatu Zainab ta amsa. A cewar Zainab yarinta ne ke cinta da almubazzaranci take yin komai in tana so sai dai tambaya ta wajenta. Kai hatta kayan ci ma sai dai ta ware wanda za a na kawowa wai kar ya sangarta Zainab da jin daɗi tafi ƙarfinsa. Da Zainab ta gaji ta yi mai magana kan hakan bala'i ya rufe ta da ita. Shi kan cewa anti Talatu yarsa ce kamar uwarsa ce komai ya ce to daidai ne dole ne abi kuma ba ta isa ta raba shi da ita ba saboda ita yake kalla ya ga kamar uwarsa ce. A ranar ta sha kuka kamar babu gobe. Masu saurare zan dakata a nan kar ku manta ku yi subscribe ku like mu